Ahmadu. bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke muna ba wai zantukan ƙarya ba. Zabban kiɗan datti tilas mu kira shi baban yaro. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Ahmadu mai mutum wamakko har kaji tun je hero. Ahmadu bai tsaya wargi ba. Aiki ka iya ka saba tuntuna Ahmad gwarzon mu. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Yaro ba shi tankar manya ko da duniya ya samu. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Kaura da Ahmad hauka ce in kuma ka ƙito kai cinka. Ahmadu bai tsaya wargi ba. Tuntuna mun gaya ma mu ko za ka wahal da ne kuɗinka. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Dama ka bari kai jari dan kuwa mun ga yau wallinka. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Wai bashi ya karɓa ya ce in ya ci takarar zai maida. Ahmadu bai tsaya Kai to ku gaya masa zai ci ne dai sarƙa dan kuwa Ahmed annamu. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Kuwa da Ahmed yadda ma to haka za mu sha gwarzon mu. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Da kware har zuwa wamakko mun yi mu bai'a mun samu. Ahmadu bai tsaya Sardauna amanar sannatawa mako baba uban jiha da cijo. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Baban Ahmed algwamna mai kyautar wuce yan bindi. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Aminin Ahmed alkai ne gwarzon gwamna mai adalci. Ahmadu bai tsaya wargi ba. Da zuwanka a yau jiha ta haska Sokoto yau duhu ya kauce. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Allah da ka gama hudu Ahmadu ƙara hudun saman mun yarje. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Raminu tafi da Ahmadu kaji ubanmu mai dattako. Ahmadu bai tsaya wargi ba. Baba tafi da sannu da aikin ci gaba shawara ka bada. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Inda irin ka ban taɓa shakkar bin tafiyar gaba ta ba. Kwarewa muku ko agin Da Ahmadu. Alhaji Mustapha ɗan mutum Zaria kayi abin yabawa jigo. Ahmadu bai tsaya wargi In ba. kaga aiki yayi kyau yayi shawa to injiniya ya tsara. Kwarewa muku mun yaba mun gode. Na Isa ɗan mutum wamakko SP Media na gidan nan. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Aminu Kwarawa kawun manya baka gudun faɗin ɗacinta. Ahmadu bai tsaya wargi ba. Tilas in yi baitin girma in yi tambura in ƙara in faɗi go again Ahmadu. Ahmadu dai. To, hayya kai. 0903838255 Jabir Limar na sadaukar da wannan waƙar ga babana Alhaji Aminu tafi da kalambaina. Aminin sardaunan kalambaina sha sauraro lafiya. Kwarwa maku go again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukansa yake mana ba wai zantukan ƙarya ba. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke muna ba wai zantukan ƙarya ba. Ya ahadin makagin mulki mai muna ko ruwa ko iska. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Shi ne rashi ya yi samu duk wa wahidin la shakka. Bai tsaya wargi ba. Da ɗan ilimi kaban ilhama in buga tamburan ga na waka. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Maki ba maza mamaki ga tunjin iyayen aiki. Kayi abin yabawa jigo don haka banga mai jama ba. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke muna ba wai zantukan ƙarya ba. Salatu ka yau daɗi ya rabi gaɗa Aminu manzon Allah. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Abban zara baban kasin ga ƙarshen rukulla haula. Bai tsaya wargi ba. Sa ashabi har malum ma har ahalinsa manzon Allah. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Dan kuwa rayuka suka bada kan manzon mu wannan wanda ya sauka Madina da can Makka babu kamar shi ba ƙarya ba. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke muna ba wai zantukan ƙarya ba. Fi zabban kiɗan jan zaki Ahmadu mai mutum wa maku. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Yan kwari sun yaba sun gode kaya abin yabawa dan ku. Bai tsaya wargi ba. Dimbin ayyukan da kayo musu sun gwada kai kake fifiko. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Da balki baban ke tu kai ai wushi goyin tu. Na wada lallabul Ahmadu ka je sama can saman mun yarje. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke muna ba wai zantukan ƙarya ba. Dawun tafiya wai an ce in aka je ayo dawo. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Shi Ahmadu bai zama FCT duk sati yake dawowa. Bai tsaya wargi ba. Duk ƙaunar talakawan saci gaba shi yake kawowa. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Dan ba mai halin dattaku sannan mai yawan fifiko mai hikima da kwazon aiki dan kuwa ya iya ya saba. Kwarewa muku ko agin Ahmadu. Bai tsaya wargi ba.
Jabir wakar ko halan na dina. Kwarewa makogo again Ahmadu. Na ce musu a'a na dai lahi kar ai min bugun yan cana. Keke bai tsaya wargi ba. Sai nazari nake na ayyukan Ahmadu in faɗi in nuna. Kwarewa makogo again Ahmadu. Dama da hauni dan lalle ko kai mana ayyuka kuma ni ko dole na yau faɗi a ji ko a ina ba wai faɗin ƙarya ba. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke wani ba wai zantukan ƙarya ba. Sardauna mu je zuwa dattijo da Ahmadu ya faɗi ya ida. Kwarewa makogo again Ahmadu. Wannan babu ko wata shakka Jabir ni fa ne kuma shaida. Keke bai tsaya wargi ba. Shi wani ya faɗi ya saba yau kuma duniya ta shaida. Kwarewa makogo again Ahmadu. Yau Ahmadu babu zancin ruwa, kai kyauta yana karuwa. Ƙari ma fa zai yi min kai don haka ne irin halinsa. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke wani ba wai zantukan ƙarya ba. Jabir ne yake tambura gunka da yin yabon halinka. Kwarewa makogo again Ahmadu. Dan na fitar da duk wata shakka gun maƙiyan da ke kyashinka. Keke bai tsaya wargi ba. Kuma soya su ta yin wani shauƙi sun ji ana yabon halinka. Kwarewa makogo again Ahmadu. Siyasa sai da mu dai sun gas masu abin faɗi koyo shi. Kowace da kai jas mun shirya mai bugun yan kira. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke wani ba wai zantukan ƙarya ba. Na yi mafarki amai ya ce in zo na mai tambura. Kwarewa makogo again Ahmadu. In faɗi kolin ayyukan da yau muna dan wasar a yau an fara. Keke bai tsaya wargi ba. Ni ko da tsaya na tsara wannan baituka na rera. Kwarewa makogo again Ahmadu. Jabir na rike maneji sai dai makiya su yi kunji. Si ta bakin cikin su kana gaba don haka wahidun ya tsara. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke wani ba wai zantukan ƙarya ba. Kai makiya ku sake dubara don tubbin ku yau mun gane. Kwarewa makogo again Ahmadu. Allah shi za ya saka gwarzo na a gare ku kare nan wani. Keke bai tsaya wargi ba. Ba su da aiki sai na yin wani hafshi gun ogan mutu karya ne. Kwarewa makogo again Ahmadu. Zancin su ba tawa ba dolaye hakan karya ne. Ba arbiya ba kuma boko gun su sai yawan jayayya. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba. Kullum ayyukan sai ke wani ba wai zantukan ƙarya ba. Bai tsaya wargi ba. Kwarewa makogo again Ahmadu. Bai tsaya wargi ba.